Faro da ki gane ni me sanki ne karki wani tsokaci inda baki canza ba za na canza ba duk dogon zamani kaunar ki na sanya ni a zuciya kuma ta yi mani magani yayi na yi ka kyale ni faro na kasan ba ta da magani bai yan ban canza ba za ka canza ban za ka sha maya wani ka ban dauka ba ban sa a raina ba dama tuntuni kwaro da nake so ba wani ka'in da na'in ba wani ce-kuce nayi kira ne ni me sanki da gaske ne ko sai na haukace hauka aika daɗe a cikin tun daga fara ta haukace in ba zararre ba waye zai ce zai zo gona zace ke cuta ba mutuwa ba ce kokin manta ne kika karkace Allah ya jarabtan ni fa da sanki waɗansu su ce na sangarci a'a kai fa ka sa kanka ba Allah bane corona ba ta da magani ni halin al'umma ban gane shi hakan na ban mamaki jefa kanka a haɗari sannan ka ce Allah zai maka aiki kai ga mata a cikin gari kaki kana baiwa kanka aiki ka ce sai mai corona lallai dole ka sha mamaki ni kawai fakiyar da ki yarje a zo gidanku in ba da sadaki Allah sa fa gidan ku babu kare domin kar ya jika mini aiki kwanaki ya cije mai gadin gidanmu har yanzu muna neman magani fa gidanmu da na kawo ki zancen nan tuni an gama ina ta banki da kalmar so daga na yi batu sai ki ce sai an jima hakan yana bata min saboda jifa ni fa nake yin azama a'a kai baka gane nufi na ba na so na saka ka husuma ni ina da corona ba kai da shi wata yaya zai yi mu zama ka sani ko numfashi na in har ka shiga tuka kama na yarda in kama aji a haɗa mai da ke don na samu sukuni to kin ga na samu lada ko iya haka ai sai ki auna ni fa in kika bar ni kin fi koronar illa to a wajena malan ka fice daga asibitin nan tun fa na zauna dan Allah ta bani da kamun a sama mun goni ma na zauna ni kawai nake kallon ki ko da korona ta zama ajalina duniya da abun mamaki ne kan tuntuna ka dame ni suna kallon wasu na nuna kawai ka ɗauka wai ta yaya ma ka shigo nan ko tashi kai kamar hankaka baki sanni bane ai na ga abin kamar wasa kika ɗauka
doke likitan ne na cuso kai wai ni zai tare dan iska. Gahi can na bar shi a kwance a ne masa fifita ya ji iska. Kai shi ne ke mini magani kullum da safe idan na farka. Na shiga uku na lalace gashi ya kashe mai mini magani.